Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. Tambaya, yaushe za a yi listening ɗin Bloom? A wani price Bloom zai fito idan an yi listening? Wa'annan tambayoyi duka zan yi magana a kansu a cikin wannan bidiyon. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Tambaya ta farko, yaushe za a yi listening ɗin Bloom? Amsa ita ce, akwai tabbaci za a yi listening ɗin Bloom a manyan cryptocurrency exchange. Amma abin da yawanci mutane ba su sani ba shine kafin a yi listening ɗin Bloom akwai waɗansu abubuwa matakai wanda ake kira roadmap, wanda dole sai an kammala wa'annan matakan kafin a tafi matakai na gaba. Wanda hakan yana da matuƙar muhimmanci a project development. So akwai abubuwa guda huɗu wanda za su nuna mana cewa ana dab da a yi listening ɗin Bloom. Abu na farko shine airdrop event. Wannan wata alama ce da za ta nuna mana cewa an shirya domin a yi listening ɗin Bloom, domin suna rarraba sabon token ɗinsu da suka ƙirƙira wa early adopted users irinmu da muke shiga muyi farming da community members haɗe da kuma project development team. So suna raba wannan abun ne domin farantawa da kuma ƙoƙarin ƙulla alaƙa tsakanin Bloom project development team da kuma users. Sa'annan abu na biyu kuma shine feature rollout. A manhajar Bloom har yanzu akwai features da za su ƙara wanda yana da matuƙar muhimmanci. Akwai abin da ake kira self-custodian wallet. Zai kasance user shi zai na jibintar lamarin wallet ɗin shi. User shi zai na management ɗin wallet ɗin shi domin samun tsaro. Idan ba ku manta ba, Bloom hybrid cryptocurrency exchange ne da ake ƙoƙarin ƙirƙira, wanda ya haɗa features da dama na ɓangaren SEC da kuma DEX. Ana da buƙatar samun kyakkyawan tsaro, dole user ya samu wannan. So wannan features ɗin kuma har yanzu ba su kawo shi ba. Abu na gaba shine strategic partnership. So far Bloom yanzu sun yi partnership da blockchain daban-daban har guda 30, wanda hakan nasara ne da zai kuma sanya a yi listening ɗin Bloom cikin lokaci kaɗan. Abu na huɗu shine community engagement. So idan kuka duba kafar social media a yanar cryptocurrency airdrop, za ku ga cewa Bloom yana da tarin ɗimbin miliyoyin mabiya. Musamman idan kuka duba Telegram channel, za ku ga cewa Bloom ya tara miliyoyin mutane da suke bibiyar wannan project ɗin, wanda yawan community yakan sa a yi listening ɗin coins cikin lokaci kaɗan. Duba ga cewa investors suna attracting ɗin wannan project na Bloom ɗin. So wannan yana da matuƙar muhimmanci wurin listening. Tambaya na biyu, a wani price Bloom zai fito idan an yi listening ɗin shi? So dangane da farashin ɗin Bloom, idan kun duba Coin Codex application, wanda manhaja ce da take ajiye duk wani data na cryptocurrency, za ku ga cewa Bloom yana buga $0.017, wanda wannan price ɗin da kuke gani yana under pre-market ne. A halin yanzu babu wani wanda zai gaya maka exactly farashin ɗin Bloom da zai fito. Amma bisa hasashe na masana harkar cryptocurrency sun yi experiencing cewa Bloom ya hauhawa farashi na pre-market a bisa 156.97% a watan da ya wuce na November. So yana da all time height 0.021531, wanda shine farashi da ya fi hauhawa. Sannan akwai all time low wanda shine 0.00637, wanda shine farashi da ya fi ƙaranci. So far idan misali a ce muka ɗauko da all time low ɗin ne a wannan farashin 0.0066, let's say a ce ka tara Bloom ƙwaya 50,000. So idan muka yi multiplying za mu ga cewa mun samu cewa kana da dala 330. So wannan kuma kuɗaɗe ne masu kyau. So Bloom project gaskiya kada mu yi wasa da shi, mu ci gaba da farming. So akwai abubuwan da za su janyo hauhawan farashi na Bloom, wanda su ne kamar haka. Na ɗaya akwai shine market demand and supply. Hankalin investors ya karkata zuwa Bloom token. They are willing to invest manyan kuɗaɗe a ciki, because once aka yi listening ɗin Bloom a kasuwa, so Bloom team ba su da hurumi da za su ƙara supplying,
ƙirƙiran waɗansu Bulum tokens because ana listening za a yi distributing ɗin duk wasu coins gaba ɗaya total supply ga early adopted users ga project development team da sauransu. So dole za ana demanding ɗin shi sosai a kasuwan, wanda hakan kuma shi zai ɗaga farashin zuwa sama. Abu na biyu shine market sentiment. Bulum ya zo da tsarin nagarta ta yadda positive investors za su shigo a dama da su a wannan harkar. Duba ga cewa Bulum team development team suna da ƙarfin gwiwa da kuma ƙoƙari akan wannan project ɗin. Abu na uku shine strategic partnership. So kamar yadda na faɗa muku a baya, Bulum ta yi collaborating, ta ƙulla alaƙa tsakaninta da blockchain daban-daban har guda 30, wanda hakan zai janyo a tashin Bulum, zai janyo price ɗin Bulum token, zai samu utility, zai samu position da kuma market value. Sa'annan abu na hudu shine exchange listening. Ana hasashen cewa za a yi listening ɗin Bulum a manyan cryptocurrency exchange kamar irin su Binance, Bybit, Bitget da sauransu, wanda hakan zai janyo attention ɗin investors da kuma traders akan Bulum. Dalili ne da zai sa coin ya tashi sama. So duba ga wa'annan abubuwan su ne za su janyo price ya tashi na Bulum. So ga wa'anda ba sa yin Bulum airdrop, ga link nan nasa a description ɗin bidiyon nan, za ku iya zuwa ku danna ku fara. So fa babu lokaci sosai, but amma za ka iya shiga ka fara at least ko kaɗan kai ma ka samu. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sa'annan ka danna subscribe so that whenever idan na ɗaura sabon bidiyo, YouTube zai nuna maka a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗa bidiyo na gaba. Bye.